bani kyautar mota ba da algwanina radda ne je ki jigawa shugaban kasanmu na dauri Muhammadu Izu shi na ya tura mu gaba daya wurin ka jirgi zaki to madalla c'est bon donc za mu je maza za mu je ga kokowa final muna neman Asuman Hassan da kajinata wasu su zo nan kusa ina jin ka kusa Asuman Hassan na tilabe su zo nan kusa kajinatu Santin Rouge Aibu Hassan Santin Rouge Manu mai kasuwa Lawali Nazir Basir ga calanan shugaban kasa amsa ya gode muku cale ya ji mana jin ca ta yi jibce badi Ibrahim na da faro shi ma shi kada biyu jibce badi Ibrahim jibce da faro jibce badi Ibrahim haka zalika kwamitin haɗin gwiwa maye ma'aikata na jihar Maradi les hauts cadres de la région de Maradi su ma sun har haɗa jika 500 a Aibo Hassan haɗin gwiwa maye ma'aikata na jihar Maradi suka har haɗa jika 500 a ba Aibo Hassan minister Muktar sun ba Aibo Hassan jika 500 barai kuwa kana ji Muktar Gado Sabo ya ba da miliyan 1 haka zalika ministan fasali to shi ne muka nuna wa Nijar da duniya gaba da Nijar kanmu na tsintsiya da rike kuma mu tashi gina kasarmu kowa da so da can irko mutabara kulma Alhaji Ibrahim Yusuf Ibu Gudel Ibu Gudel Anengani Sakano parcelle 400 mètres carrés de la région de Maradi 400 mètres carrés qui collecte et offre 500 000 francs à Aibo Hassan. De Niger Télécom pour la remise des prix. Fadelko Niger Télécom. Bou Arbaya 9,7 kilos. Champion et vice-champion. Carton Goma. De crédit de communication, 3 pagnes. La mayonnaise. Deuxième prix, un smartphone d'une valeur de 250 Dadadi épices. plus 50 000 francs de crédit de communication, 3 pagnes Interplisco. Le maire de la commune urbaine de Tilaberi aussi, Moussa Douma, offre une parcelle à Ousmane Hassan. Parcelle à Tsibirin Gobir. Sanarwa ce da ta fito daga bakin Alhaji Idi Nuhu. Le prix du champion d'une valeur de 2 millions de francs CFA. Duk wannan domin kara ma Aibo Hassan kwarin gwiwa dangane da wannan final da zai yi nan da dan lokaci kaɗan. Yana cikin samunta Aibo Hassan kai. Maintenant pour ce qui est le quatrième prix sera remis par le ministre de la Jeunesse et des Sports. Il s'agit d'une valeur de 1 million de francs CFA. Le troisième prix qui sera remis par son Excellence, Monsieur le Premier ministre chef du gouvernement, d'une valeur de 2 500 000 francs CFA. Le deuxième prix par le président, par son Excellence, Monsieur le Président de l'Assemblée nationale, un prix de 5 millions de francs CFA. Et le premier prix par le président de la République, chef de l'État, d'une valeur de 10 millions de francs CFA, plus le sabre. Donc, le prix et le sabre seront remis au niveau de la tribune officielle. Voilà pour ce qui est du programme, juste après la grande finale de cette édition. Merci, monsieur Djingare. Merci. Monsieur, on va passer. Oui, allez-y. Son arbitre Maïdala Ilunoga finalo Kadiri Nanoga Agoya Isaka Kadiri Isaka Che Aibo Hassan ceinture bleue. Attendez, Aibo Hassan Zubula Isaka Zuchirei. Vivre ensemble. Cha. Nous sommes une famille de Niger. Là. Là.
Vraiment. On est là. Isaka. Aibo Hassan. Ibisa Charga. Lamba Furundora Jina. Kulgo. Monsieur Ngawana Dabari. Bachirou Sokoria Fondora. au château 1 offre un sabre à son excellence, Monsieur le Président de la République. Allah inan charfo abiga charfo dai mana tejina. Protocole qui président de la République. So Garba Mainama Ferai. Au nom de Ibrahim Kacherayan Jigawa, Ali mai boutique mai shago da Muhammad Tele mai ranka. Yaba Sogolo mota guda. Za ku kuna kukan na majalisa Elaji Hamza Ahmadu mai nasarago. Badamasi. Ya kara masu Sogolo. Badamasi da Dr. Dulla Musa Balle Yara. Kaisaka. Ah oui. Le supermarché Le Moulin. Kaisaka. Kodiya. Kitungo ana neman shi na tabar takalik da shi da zakari gwamnatin protocol. Ai kuka tifada kaso wato bore kego paraku. Zona tabar takalik da kitungo. Yeta more yan. Yaron. Kaisaka. Ya zo nan. Isaka kwai. Arbitro na guna. Wallahi. Anengam jiya danga korbe wal guri za siga moga. Ina inno fonda mo pura kusino. Mohamed Bazoum Katila bojir funa gogoro. Umudu Mahamadou kaga tin Niger labo gomen ko jin funa gone. Irlabo wonde te fo jin funa. Elaji Seydou Umaru. Gouverneur Niamey. Honorable député maire Oumar Moumoun Dogari. Kai. En tout cas, dans 2000 Gogara Uchilbani. Habibi Sakande Kabaran Diagone. Richarfo. D'accord. Thank you. Son Excellence Mohamed Bazoum, président de la République du Niger. Sondil Kaba, le directeur de cabinet adjoint second. Daïde Chibo. Takubakoy. Oriba Reis. Ina Ibono Zambar Waidu. Isaka Zambar Waranka. Monsieur le DG. Oriba Reis. Baba PDG. Baba Medissa. Lutteur traditionnel. Wachikawa. Oriba Reis. Ribara. Saboda ba zafna Muhammad ya baki da sabo. Iko da ba ka tabbata. Ai godai. Tana shiri ne. Iko sa kai ga. Isa ka goka. Aibu Hassan ana ce ban da kai da fo. So dai. Iko ba saura. Abusa. C'est parti. Wallahi. Aibu Hassan. Aibo. Wallahi ba za ta bata lokaci ba. Shi dai aibo awu ne. Oh, zan ci a huta. Ba ta zo gare shi ba. Sono kuka na PDG Solino da. Kian Guichet unique automobile du Niger. Yau Isaka. Idrissa Yahugo. Wallahi. Jago Gaguna. Azai da PDG Niger Airlines. Suka fage. Abdulaziz Larabuya. Alhaji Isu mai gari dan gado. Ya ba halin akwai jika 50. Iliyasu Ahmadu John jika 50. Ni kana jika 50. Madala. Alheri Alhaji Isu. Wachikawa Oriba Reis. To. Isaka jika dari. Oriba Reis. Angage Bekal Super Mint Borai. Ara champion ngai noga. Igata ambassadeur. Super Mint Unifood. Do Aibo. Établissement Isaka. Hamo. DG Sarakatu. Wace ya ba champion jika 300. Aibo. Halliru jika 50. Isaka. Jika 50. Do John jika 50.
duk wanda ya ci takobi yana jika 300 a wajen etablus Alhaji Amani Garba Gana ngai da Shaibu Jirbai gone o kai aibo Isaki Saka ga lissahi take jauga wa haka dirban dirban jina ko wannan hadi kamar yadda ni sha gai ba ta son garaje tsakanin Kadiri Abdu Isaka wallahi jihar Doso mai damara ja da masu kallon tele da Aibo Hassan Maradi mai damara bula ga ta nan a yanzu ta duka kuma kamar yadda kwatanta ma cikin take Elijah da Musanda Liboy Conseil la présidence ya ce na ji ana cewa kai dan sababi ne ya ce bari mu ga iya ruwa ai ba kai yana ka ba Dr. Inazen to wala so a fo kullo sibanga magara da furo bukada a ba ku gangare shinkawa wal moy mino bara ko shinkawa minti biyu na kokowa mo kuka moray no ay nyago ga teori bara so kuna da bara gaskiya ibu gudel nigo marga ibu gudel ta ba hankali bi sabilillahi cha Isaka Aibo avec sang-froid il joue avec un sang-froid Dipte Badi Ibrahim na da kwaro na tabbata kana zamne kana kallon na ya yi mamur Nigo Maradi Dipte Badi Ibrahim na da kwaro har yanzu ba wanda ya karamba nan Abdulaziz Maman Mato ka kiri sorten ko daure da filaren da nyame don kwalli sa yake wallahi la saba ganigo ka in ba kokowa ba Aibo Hassan Maradi Aibo ina Isaka Doso kai ama bondi amatan ya dan Amori Barais samu avantage Amori Babara tsawon shi daya da Isaka amma shi ki ba ɗaya ba nesa ba kusa ba petit frère Papa Sangare Boa tsawon su daya shi ki ba ɗaya ba Aibo Isaka yaro ne sabon jini sabon kari a gaban experience Isaka ce ne même pas comparé dan kwasar nan da kake ma sauran yan kokowa Aibo Manti Borono Isaka a yarbar da wuya ne wallahi sai da wata dubara da ba sai da dubara haji wallahi sai da dubara minti guda wallahi za ku tai hutu cha da tontoni ko fulan zamo ne yaka aiki ba kayo ko masa tuwon kaya ni allura chat komai a cikin kalmi jayen communique Isaka da suna wage to game da wannan kokowa tsakanin Isaka da Aibo Hassan prefet de Gaya ya ce ya ba Isaka jika 100 mayor din Tunuga jika 60 mayor din Bengu jika 50 Bashir Musa Sala conseiller municipal Gaya jika 250 député Mamman Haruna jika 100 maire commune urbaine ta Gaya une parcelle de 400 mètres carrés au quartier cité chinoise à Gaya. Maire Yelou, jika 70. Maire Dembana, jika 70. A Tahir Tanimoun, transitaire à Gaya. Shi kuma ya bashi maraki. Ibrahim Maiboli jika 100. Yakuba Jibbo, commerçant à Gaya, jika 100.
Monsieur le préfet de Gaya, ina jin cewa kaji sanarwa ka ta shiga. Ta shiga kwarai ka. Yawa sanarwa ce da ta zo mana daga préfet Gaya. Hashimu Abarci. Yayi kyau. Dubin gaisuwa da fata alheri. Ya préfet Loga Maryaru gudunmuwa Suna cikin hutu yanzu. wasu 'yan asalin musamman magabata da kuma 'yan asalin yankin Gaya. Saura da sun yi kai. Hadi. Alhaji Tashiru. Da sun yi kai. Alhaji Tashiru. Da sabga da gudu cawo ni barais. Da kwaso buwar shankawa ka kawo musu. Buwar shinkawa ori barais. Aibo Hassan kada ka manta. Barai kawo. Ori barais. Aibo Hassan kada ka manta. Dangane da wannan final da kake yi, tuni ka karɓi miliyan 1 daga hannun Rabiu Abdu Bagri, minister du plan. Haka zalika haɗin gwiwar Okadir na jihar Maradi jikka 500. Honorable Kallahan Gurau jikka 500 da kare a da kwaro. Tare fatan aibo ko kuma wani makusancin aibo ya ji wannan sanarwa. Zaku Libora honorable député Dulla Musa Dulla Balayara ane champion ngana no million fo bora kanga da kaga zambar zangu bori zanta zambar zangu ane équipe porter ngani no 200,000 loro da irko bago kamba annara man toy de jina ago hamma aruna kan sigene amma kaina sai o son do conseiller aka ga ce sai conseiller shegu Ramadallah haka wata sanarwa ta zo yanzu nan. Bismillah baro. Alhaji Izo mai gari dan gado ya ba Isaka jika 500 kudin suna ga Fenilut shugaban kungiyar koko gargajiya ta jihar Doso. Musamman tumciya. Jika 500 daga Alhaji Izo dan gado. Izo mai gari dan gado. Alhaji Banajo. Wannan sanarwa. Salanga ka Banajo. Ni go ga yayi bai kursi kan sai kurci ne. President Fenilut Doso. Yana jin ka waya yake. Ai to da kabu. Ai to da kabu. Ai to da kabu. Ina ko ko cikin Adi. Ina tsammani ai ko kamar ya fara sare ma isaka tunda yana amince ma zuwa buhuri dan kaga tun da aka soma bai kai irin harin nan da yake kan ba la sarfuwa ila makyau randevu har yanzu bai shiga nan ba da ke yi wallahi ka san shiga al'ada madam halima alomaro madam halima alomaro a wani gwakasino halima ina tsammani an tsatsaka mai a nan gana isa kano 500,000 ka gane daga entrepreneur lorogo kan baramo kai ga duwadin koi ba bana jo aka ce wannan kauka da kake ka barta an tsatsaka mai abubuwa da dama so isaka ina idan su mana san da bene ya kar ka yaka ko ka yaka an tsatsaka mai abubuwa da dama an kai shi aibo na biyu na minti 5 ni bai aibo alakal ga kani al'ada da ya shiga isaka mo da ban ko ga kai hala barga furo to in ko borka tun da aka soma bai suka ba wallahi sun karya mai ritmi kwata ba sun karya mai ritmi ba ritmi shi ba ne shi ka sai ya shigo kutsa yake to zuwan gamin da ka tsatsaka mai akai wanda za ku ina carga ibe ne dai longo mai wundora tubarikalla da mai jama'a tribune officiel mo musa labojin funa go gorno har yanzu
amma ta shi zai kai aibo ta shi ne na farko ka kai ku tsaya ku gani to Isaki Saka aibo sai ya yi shi iko daga can gure no hino ba kai yake ba a fa kursi banga mu jinda furin ga chalara kontra attack ce yake Isaka da wuya ne Isaka ga kontra attack ne ku koma tsakawa gefe kullum ba cara mama makali ko Isaka ga to ina me kabin dora sun kira buwa da buhu ai baba garage tinni ne go da kabiyar sel to ka gani ko ai bone yanda mu dan koka Isaka ce azza zakir mai dalal kadar sabin dora wallahi wannan kokowa hadi ya koma su taushen buhu aikin kasa ba ta da wuri sai bakin buhu ni shine ban gane ba to da aibo turu saku ne sai Isaki Saka turu saku a'a ya kare Député Moussa Saleh da Kwaro ya ba Aibo Hassan jika 100 kudin suna wurin Nesor Assemblée nationale. Député Moussa Saleh 100,000 francs ya ba Aibo Hassan. Da wani shi da shi ma ba di Ibrahim jika 200 da fitan da Kwaro. Zonga ino hala Saka ga koide wallahi zaku abada ismor Sakai wallahi hadi sam goko aibo ba irin wanda yake yi bace wallahi sun saka mai abubuwa da damai aka wallahi sun hana mashi kokowa sam wallahi sun saka mai abubuwa da dama a kai ya bar kokowa shi wallahi wallahi da gani ma an san cewa ka yi shigo an ce karkai haka ba kokowa shi bace wani aibo wallahi to wallahi ba kokowa da kani ne da kani labatin fulani ne ga sallama mu ko ga kwar ga fulan zama ce imana ka san shi da ya koma su ka yake yi ya ce da kaka au in ta yi ruwa rijiya in ba ta baka jambo Isaki Saka goce cinga ba furo kai wannan koko a jom saka su ga ko fulan zam wallahi ko fulan zam a wani haji da ka gani agar pressing ka san a hana mishi kokoshi za ku gurje ga tabbatar da kai wani daga gunne din gwani salbanda hasha indak wallahi da gani ma da dallam soyan kware ka ba kokoshi bace da Moktar Usama Nanayan irla biza kango tare la bayra irla kal gwaran ga gumgumo sakawa kaga kara itacewa kaga kara itace kaga yadda kai da an can ka sake salo kai kaza kar kai kaza wallahi to kaga yanzu ta da bai yi mashi Yusufu Jumma Kandi ya turo ma Usman Hassan jika 100 Alashi Jumma mai sake Kandi Adam Kurte Malam Barka President Bello Ilyas John jika 10 Aliyu Bakwai jika 10 Sokolo jika 10 na haɗin gwiwar ifrikin nan ko? Mohamed Bazoum, président de la République du Niger, présent dans la tribune officielle. Merci, le président. Kaga la bisa berandi. Yawa haɗin gwiwar 'yan majalisar dokoki na jihar Maradi Aibo Hassan kada ka manta sun baka miliyan ɗaya. majalisar dokoki Alhaji Sani Omar. Comité de députés de la région de Maradi Aibo Hassan sun baka miliyan 1.
ni ma ina da jika 100 na shan ruwan sanyi. Do arbitre ini tancarga kone kun shiga ifuro karon ku na Aibo Hassan Isaki Saka minti biyar. amma da su dole Hadi ta koma. so ga chardi hino don jira go daga char kulluno manna ga banda Wallahi zancen tabuka a hadi kowa ta ka tsantsan yake yi. Nilli Mane Umar mai free sai go wuce banda di stade da sai zamaniyan cewa isa ka musa a Aibo Hassan tun da ya soma kokowa da Mansur ya zo gana dawa ya zo gana nan maradi musa a guda ce kai kai hari kontra attack ce isa ka yana gidan Aibo go kamba didi Strategin ta shi kenan. ana kamba fadan bogora gadi da barkan ga te isa ka bai kai dabar ne ame ko bi so zai saki saka zai Aibo Hassan ba fosi da dabar jina igode charga dabar follono gati maskacin no daga afa ga mila mata cinno ga cela nga ga du cari nga calli ke nga jirga barada wani ne ni gobe charga na haɗin gwiwa 'yan majalisar dokoki na jihar Maradi. da isaki saka Honorable Abdou Mani, Aibo Hassan le président du wate comité. taka arama su koy kal marto nan dirga ne o ina chardi Bondabo isaka da kamba tibi Aibo go ga hangande wallahi amogo zaku amogo hadi tun da aka soma sibaina kuki kogi feri aibo bai kai hari ba sau daya kamar yadda aka saba sam wallahi ba kwakwa shi bace sun sassaka mai abubuwa da dama a kai karka yi haka isaki saka doso wallahi sucirai ya saba tuwon da Aibo Hassan maradi zubula wallahi Wallah annoncé d'ailleurs 2 fois. wallahi ita ce mai kyau kaina hamma an kadar su kuran jirai ne kano di soni ninda iburo ko sayayan wannan ba kwakwa shi bace kani chauffeur yan aibo Yanzu dai ga tanan ta kama tsakanin Aibo Hassan alashi larabu ya goga ya gunke ko da di soni Isaka. song Une finale iga palpitante. chardino Bondabo lakotewa dadu mukaini machartan wallahi da na Najeriya kamar yadda ya saba. kun yi minti 3 na kokowa cikin karon ku na 3 ita minti hiza burjai irgo motan gami hinka tara zaku aga cindi sai minti kala sabai Abinda kowa bai samu wani yau. Jalal Abdul Jalil aga des go gara fondo go de Ubaidullahi mai ganda zak turayan Shugaban kasa na Nijar gaba da amma telestariyan kowa na Niamey. do in char haubere iferi To a tsaya yi kokowa. Manya su ji daɗi don su gyara. bada masi marga bu fulatet man mai gar seberi ka gani ko sarai aibo ne mun ai baba ga fura dai aibo bisa ne ka fahamda wallahi aibo ne mun kokawa isa kai bada malo maro halima wannan ita ce premier tantaci daga wajen aibo kana na gaba na ambata kowa wurin ka alhaji ya tabbara alhaji ba zo alhaji ya tabbara an ce ba ka gwamnati Nijar mu mun jiya manar go tuase alhaji ba zo da bas yakuba asadoga nawa narko min karma sau biyu kenan aibo ai bago cecin da furi sakara wallahi dai isaka agonda fa mai gurje daga bisa Allah mai c'est ça son avantage sau biyu kenan aibo deuxième tentative ratée suna alamun dan kokawa ba gida hadiza ta Haka ne. Allah kare mana shugaba grand frère banya gugur joni goga guna fu Je me demande quand est-ce qu'on va passer ça. yau kai na ga hadi duniya ka kowa sai ya jiya song isaka du kambade ayaga koma to
gurjawo a sijan kondir fula yum ya ci hare wallahi hadi ba ai ba wacce Allah kuna da minti wallahi ko fulan zam sun sassaga mai abubuwa da dama troisième repos su hana mace kokowa troisième repos entre-temps j'ai un communiqué. Contribution Niger Telecom, 42e sabre national, champion national, un téléphone portable Huawei, plus 100 000 francs de crédit, vice-champion, un téléphone portable Huawei, 50 000 francs de crédit plus, troisième place, téléphone avec 30 000 francs de crédit, les 8 régions, 8 millions de francs CFA, soit 1 million par région. C'est bien ça. Nous remercions également le sponsor officiel. À Niger Telecom, non, dans 8 régions, 800 000, de l'habitat, soit 100 000 francs par région. Je rectifie, 100 000 francs par région. La Bagri, ORTN, 150 000. Presse publique, 100 000. Presse privée, 100 000. Table technique, 50 000. Malambarque, 50 000. nous remercions tous et Arbitre, 50 000. Sokolo, 30 000. Chali, 50 000. Griot, 50 000. Tassir Sani de Zender hospitalisé, 50 000 également. Ça, c'est un communiqué de Niger Telecom dans le cadre de ce 42e sabre national. Zakurga Sambwali ga furo Niger Telecom gurje wata cindi kanto a wala alforma gandara yana daga kasinente da farasi suro kasino wawai David Max Karamo Norugo Zambar waranka kasigane credit champion ba wannan wadin waraka da kaga ina no wawai ga portable David Max yirga ganalin barjira boro halin madina kirla kala sun koma hoge hadi isaka aibo irsi baiza kura no ikagi batu tilber bore mi dum ga kayno din wal mo ngay no ga dum ga tonno dini dogan duci Ma girma au représentant du président de la République. Sunday Aibo Gogamesi Isaka Dukamba Aibo da Sadi dangane da wannan gargajiya da ake yanan birnin Yamai. Za ku marga JTS yanzu dai sun koma fage Kadri Abu Isaka da Aibo Hassan aina aranga diya ise sannan sun duka bayan sun dawo daga hutu na uku kowace har yanzu sa Isaka goce cin gaba sabon hawo kanu take bata yi wani na a zo a gani ba tsawon wannan lokaci. Aucune action convaincante. Kokowa adi kokowa daga wajen Aibo aka kashe ta an ba instruction wallahi da gani ma ka gane ka da rikin maradi sun ba directive wallahi bai daukari abin jinsa da yawo Dakar a 2 minutes kun yi kai aibo har ka yi wallahi haka ne za ku shi da mai saka yi saka shi da yake kawo mai hari haka masu da kawo shi ya yi fofa ya taushe ko haka na tawa Aibo a ce cingan furan da gadi son dawo kai dai shi dadi ba Dirawo man bora se a yage banda kar ka kasance adi furiyan da sino dan da kai saka da kawa da wuya ne wallahi sai ka sake dabara dauka kawa kai saka so za ku na kan calo wani dogorai goyi kan da wuya ne
aibo sai ka sake bantala fala bina go gane ni seno aibo na da aibo du sake sake to ai sake duwa sake samu ka sake samu ka aibo sake duwa wallahi sake samu ka aibo sake samu ka aibo wayo ka aibo akamase ta kai mu ta kai mu amma ta jabu ta kai mu wallahi to in tana haka yanzu ka in dai tana haka yanzu wallahi na ce ma wallahi saka badra ta kai ke ne ba a dai kawo mashayi ai bo kawo hari wurin ya dauka aka dauke shi Raina Musa ya kubuto so isa kisa ka ce kiga furo kai wallahi aibo Hassan cha yana zaman shi kamar da ya ce garigo aibo ya nemi ya warto kawai shi to a lokacin shi isa kai saka sai ya zahuce yanzu ya yi kontra-atake a lokacin ya samu dama kama kawai isa a wannan aibo Hassan dodo salin farko turat kaga di gurje ne ya ne ta kai buhu aka dawo suka wage ina godiya ce kare suna godiya kare ya shiga ba isa kai freedom bai kai wallahi ya shan karshen ta shi za a nema wurin ka neme shi sai ya neme kai gyare fiye da bayan makul zaku da combat final comme ça malam mai galari sai mai gino wallahi arbitro kangi ya goina da bayan final kulu ko korban da wani malam mai galari mai arbitre abinda aibo ke so aibo Hassan karkata agoce cingama isa kisa kalakal sambu isa ka ya gani jadi hala nakalo gere to kai ine mi abin dora merci monsieur l'arbitre wai hadi Ibrahim da Hadiza tambara Ibrahim shugaban mawaƙan sashen siyasar tarayya yace saboda shugaban suna da shi yawa to wakilan aibo haka hadi su rubuta mai ɗaki mai Joel Hajiya Hawwa uwa bande cikin minti ɗaya ita ma ta ba aibo Hassan buhu biyu na haci hatsin yana station regional ORTN ta Maradi saboda haka yan aibo ya je gida ya je can ya tambaya za a kai su da kwaro a ba Salim transport su kai Joel Hawwa uwa bande so igo aljuwa do boro gurjano go ga burandi wallahi aibo Hassan isa kisaka Allah kawo masoya na hajji maina masoya ne irko ma be ase mace ɗaya rana dauda shi bata kuma ko dali yango gama Allah kawo masoya ba directeur de cabinet adjoint du président de la République a tsaida su ai ni gai in consulance them ta kai hutu kuma kadiri wai dona Zakiru Zakari na hudu ne wannan 50,000 francs Barhama Kadiri sun shekaran ke ta aike au nom de la jeunesse su subo igoru ta shida 150,000 francs etu ah oui monsieur le président de la FENU prends tes responsabilités parce que Gourjay ici cabine de la Gourjay ça ka gani go koy ils ont constaté ça je suis d'accord avec toi monsieur le président Mutum da kawo ya zo daidai ni a dai so mu kare bin da zaku an shaye boyi asile te no bonye mi ngai no ruban kano labo me ame sikala hokuna Niger labo a wane Gourjay wundi beroga asile te bori kai ni mane ngai mi ngai lokaci sambu labu ko gogoro labo jin fune kul gone labi zai go labori gogona labi zai go tare go gangan c'est pas normal il m'a fait attaquer ta fone ino kan da an dauka ome sai su shabu a sake wata sabuwa to ya dai singa da fundi hinka hinne funde bai maga andu jokuli da gayi
barama kadiri wakati Masuri sai gurje ga kare sai da ya zamin ga awu auno mami zeri wali zeri zeri wari parais haka nan ne yanzu ga wata fitan suka tsatsaka mai abubuwa da dama a kai suka ana mishi kokowa daga ka gane ba kokowa a aiko bace no c'est vrai Haliru c'est vrai kun shiga cikin karon na biyar na minti Chardiyan buwan tarani goya kaga yanzu doni sun sa kokowa tsaka hoge Ustazi Saka Hamo kai Isaka dua daya koma Isaka dua koma ai bodi Isaka wayo Saku ka ai wannan sababi ne na rance da yarin kuma Isaka yana so ya raba gurje da kyat Isaka la ila do something before you die wallahi Elaji Musa Sadu hey Baba Sogay kai wangaro akar gane labora wanda ba kana alun kuma Isaka ba haka duk masu bana su kane jere ci gaba da haka nan ku ci ashe ya da ta shebu kai wangaro akwai kari aibo karun kuma Isaka haka ka cika gaba amma ranka shi ma ana shin kari wallahi wai aibo kai Saka ya da kula da haube ne no hey runguma Isaka ai kai da Muktar na ba ta gani ko Tunisi gurjo ni ko garkuda wanda ya zaka min shi kawa kwankwanto alhaji iyo na gode na gode kuma sai wata rana wala amota gode da alhaji kadade na gode ma yi ta waje ya yi daga ma yi ta waje Isaka dua ibo cha silale wai kai ai wai go ar kike kano ya hita wallahi ba kama ai boya kumce kai kumce kade bazu ni gora sa silama wallahi kade bazu ni gora sa wallahi kowa ya dinka ai boya kumce wallahi Mohamed Bazoum le premier supporter de la lutte traditionnelle. Zaku. Ayi sal bora kala gorga bori. Ayi. Il voyait déjà la chute. Ba dan kokowa duka ke ba Isaka irin wannan ba a kwashe lahiya. Matika. Isaka. Zaku. Kai akwai kokowa. Wallahi mati. Ai go kunje zero. Wai. Wallahi ya dauka kafa ta Aibo Hassan. Ya cira. Ya sarkafa ta ya rasa inda zai da ita. A ƙarshe Aibo ya kubce. Wallahi. Aka ga dai Isaka ya ci ne ba kuma. Sama ta yi yando. Ni ma rais kake samu irin wannan kani. Ko da gudu. Wallahi. Wanda ya zaka ils ont fait l'équipe nationale. Kuka di gurjar matiyaro ne. Baran da wari baran sai mika da ya. Isaka. Fatsi da man batsala. Wanda ya riga Aibo ya kokowa. Kai ta daga hannuwa Isaka. La finale. An da ke kawaka sama. Dans la deuxième édition, Aibo Hassan Maradi, Isaka, Dosso. Wai. Aibo, Isaka go Chechechile. Aibo banga Chedanga Segazeri. Amar Hagase. Isaka. Ya Isayi.
Dufula ta tumani goma ger seberi. Saka yaran nan da shi ne Allah ka bi shi hankali saka wallahi da shi ne bi shi hankali Docteur Shabi Tumani Lome. wallahi ka ce na kame ka kai mai kaukawa ba tar kyau bari haka da wa bi shi hankali saka Isaka. Ndai no ya gande ya. Ina charhau. Dabar hinda na ko kurba ceci. Kai sitti ga farga. sun gashi su duka sun gashi Wallahi. Goron gari kai jalo so. Ai wani saka chadi mate ka gino. ta kai hutu Ina yi ko filan zam. hai wanga ai botan shi Si Zemrod. wai amma ga aibo L'unité nationale. On a du dressage entre les fils de la nation. On a des recrutements entre les fils de 8 régions du Niger. Ici, grâce à son excellence, Alhaji Mohamed Bazoum, président de la République du Niger. Mintu Baba Pele. daga ta zo na gode Allah ya sa gama da wani mai na gode Alhaji sanarwa da na yi ɗazu Baku bismillah. ta au cadre de la région de Maradi. Sunan ƙungiyar ba au cadre ba, le club d'élite de la région de Maradi. Vice-champion, Club d'élite de la région de Maradi. 100 000. Su ne suka ba Aibo Hassan jika 500. 200 000. So igo Ba au kika cadre de fula la région de zamana. Maradi ba. Club d'élite de la région de Maradi. ko ce ya raga shi ba wani saura ko ce ya raga shi ba wani saura Bismillah Zaku. ce ko kai mai ni ba taba ci Yadin. ko da gudu sai zo ko sai ya gyara ga wannan wani Aga tonton. Agi ni gatte. Muhammadu na nayi Mantage hin gatte no ba gatte no ni gani. Labo kul baba no. Oh. Wai halir bakoy. da shehu ribares ba Ahmad Ta sa hannu Adai bo. ta ce kowace jiha tana da jika Okay, okay. 100. Kada jawari baras. Sayan jika 150. Press public. Baba Ahmed Sanuya ane da gogarin cirbani. Jika 100. Tabu technique jika 50. Malam barka jika 50. Arbitre jika 50. Sogolo jika 30. Chali jika 50. Giriyo. Wallahi za ku da matika Ibo Hassan yan. Wannan contribution ce ta Ibarikallah. Telecom. A maida su arbitre. Har gurje zano don. Lantisa kisa ka gadara. kai To, yanzu dai ta dawo Sai Muhammadu Haruna. tsakanin Aibo Hassan na Maradi Ana neman da Kadiri Abu Isaka Wai sunan zam gaban yi ta carga. Ta tashi daga kwana. bayan an yi hutu na minti 2. wallahi an maido su An maido su. idan kana bukatar irin wannan karyin Ba haka ka kuma. hada da ribares 2 minutes mun gane da kowa. Wani wari bara. Oh. Mamar gunda bara. Olivara eski masan farin ba'ara. an maida su La jeunesse. Mun yi préparation physique, préparation technico-tactique, préparation psychologique. Mun ta yi Dakar. Et c'est les deux. ta aibo ke da baka Shi ya nemi kafa. kai saka Ya kama kawo Isaka ya saki. a gama yi ta Honorable député Doula Moussa Balayara. Wallahi 1 million au champion. 500 000 francs aibo ya hauka daga neman au kawo deuxième. 500 000 francs au troisième. Et 200 000 francs au ten. Amma Kainano Kandai. ya san dai Oh, honorable député Doula Moussa Balayara. Aibo Hassani Saki Saka. ta bai hoce dundun Wotegal boro fulan zama mu koiga dugo yankan raga furkoye. da musalla musarake ƙarya Wani char hau bene. babban tsuntsu na sun gaji Iga zumbu. sun gaji kwatar canje mu da kaji kullum wallahi dukkan sun gaji. wallahi sun gaji suka yi sai ƙarya Yanzu kowane daga cikin su sake zakara wallahi wata ƴar kafa kawai yake nema. Da zaran dai yayi wani dan sakaci to shi kenan. aibo ke nema
sai ya gama da shi. Aga Aibo Hassan ya nemi kawo Kadiri Abdu amma bata je ko ina ba ta koma ga hannuwa. Aibo ɗauka da kai ma janvier ba ka yi ma isa ka irinta sai da ta dubara Alex ɗauka da kai ma janvier a dazu Arbitr hudu yake kuyi kokowa mai da la'ilu shi ke arbitran wannan final kin. Gajiya ce ta kusa su Ba shakka gajiya ta so makama su. wadda da gaske Wallahi gajiya ta so makama su. Isaka CCM round Aibo Hassan farga Amir Kobaje Gogoro Gurje Guna Abar kama yatsa. Amir Kobaje sun gashi Gungu wallahi sun gashi kwata shine abin da wallahi sun gashi Isaka ya gashi Aibo ai ya kun gashi farga ta matsa ce ake yi wallahi sun gashi cha kun yi minti 3 na kokowa cikin karan kula shidda na minti 5. Elashi Buda Nigo Fera Nigo Gurje Guna Haji Badar da duka zo adi ya zo kubai bija alhaji ya hasina Wallahi Allah ya sa a gaba da wala Daidai ne sai bene ya bari Wai Wai Baro Daliru Isaka Duse Isaka Dua Isaka Duse Chewi Chataneya Oribara Sinaga Bagama Oribara Sinaga Bagama Wada Walifo Walbahara Aibo amma gajiya ta kama Isaka ya ce ya faɗi kwance don daɗi wallahi daɗi ya kurmushe shi lalle ya kwan gajiya amma daɗi ya kurmushe Isaka Aibo Hassan har gurje ta ya da daga kaji Isaka sabuya haka ne haka Isaka da haka Isaka da wallahi Isaka kai da charfuwa Allah akbar ya tashi ya rungume Aibo Hassan ya rungume Aibo Hassan ya ce a gaishe ka da shi kai lalle ka daka amma ka tabbata kai ba da shi abin da ya sa kai sai wani kenan ga su can sai da su kiri Allah ya tabbata da alheri wallahi ake so wannan shine kokowar gargajiyan ayi ta cikin annashuwa farin ciki da murna sai ta fasta Niger suna dariya tsakanin juna wallahi ta kare tsakanin Isaka na Doso Halil Sumaila Hassan na Maradi Halil Sumaila ga su na sai hito Halil Sumaila manyan magabata na kasar nan da suka zo domin kallon wannan final tsakanin Kadiri Abdu Isaka de la République da Mohamed Aibo Bazoum Hassan na Maradi dans la tribune officielle kai Aibo Hassan har gurje zarar Islamai Aibo Hassan wallahi ba Allah Aibo Hassan yayi ya madaba no maro Halima sai amma Murado Kuba za su bismillah da ku ya hi karhin shi mai technique wani abu ba Aibo Hassan yana da ita su komo a salawani da wallahi ga dai da super mintu bumbono na biye Isaka ku zo a salawani ina ani ba kobin ga safata ngolo ya tapis rouge wallahi ago ko ga chale do Alhaji Sahabi Roro wallahi inna irko sabu kan gurjo ate bani abarbani a zo a lawani
Nous allons assister à l'intronisation. Chacun va garder sa place. Hadiza Babu Salami Yaman, Théachian, Pisto Allemagne. L'intronisation suivie de la remise Mokhtar. des récompenses. kowa ta da yake Adaru da Barhamu, da Kurkati Babu Salama Lazare. zo su amshi wannan kyauta. Allah Kubara, Agoka Basambirse, Aibu Hassan Maradi. Deux chaises. Vraiment, Tarifi. Isaka Yadino, Kana da mutanen da kwalo. Hamidou Banjoyan, Alpha Bass Burayan. Wanda ta Tarifi, Isaka na zanka jaraya. Cikin shehu ɗan tudu. Bene, wallahi, ba a gwada ni suka gama rai. Kulozi shugaban Barka na su mun kai na zola. magadin tudu. Zakari. Isaka, qui vient de remporter cette édition. Naka ke gaishe ka kuma ina ban kwana. Allah Kubara Aibu Hassan Larango Folle. Ina zuwa ban kwana. Quatrième sabre pour Isaka. Ina zuwa ban kwana. Dan tudu magadin tudu kwana. S'il vous plaît. Ina kiran kaurin ga. Nasser, derrière les cordes, s'il vous plaît, derrière les cordes, s'il vous plaît, la presse. Inifudu Merci. Kaga ta kowa. Pardon. Il n'y a aucun caméraman ici, c'est derrière les cordes. Mon ami, va derrière. Haji Badaru jirgi da mutum ka ɗau kaya nai Badaru ƙungiyar maroƙa mu da annan muna nan Dans l'univers très exigeant du transfert d'argent, confiez désormais ce qui vous tient le plus à cœur à Nita Transfert. Envoyez et recevez Madalla, Amani Bouboka de Kala, cabine de retransmission. Wallahi, Hadi, A kaga Chelsea. ga dokin sarki na an kawo, ya sha kaya. Soy, ay, fadi Bogole. Isa Kelele. Abadelo. S'il vous plaît, Wallahi. puisse filmer. On se met derrière. Le roi des arènes. shugaban kasa Bazu Muhammad Gazali. Isaka. Kyauta da aka turo Bakare kware yanni da gaga. Aibu Hassan Bakare Bula. gwamna Kebi miliyan guda Elaji Juma mai saje kandi Adam Kurte kandi Elaji Sufu. Juma. Arago kandi da President Bello. Quatrième Da kurkati kandi da wundanta. 250. muna nan dai muna adabi wa hada Allah da girma shi mai sha dai duka ya sha da Soir ma ino hayo wala. Irmi da zama da tontoni ga koi President do hare. Kai
ina zuwa ban kwana kalla wallahi isaka ne yake matar ake na dama rauni wanda ya shigo na hilin koma rawanin sarkin yan kokowa ni shekarar bana tare dan gana jiwa shi aibo Hassan na jihar Maradi Kadiri Abdu jihar Doso takobin shi na hudu kenan ko Libaimo Premier Dame Madame Hadiza Bazou président Alhaji Abdou ana champion mono parcelle 400 mètres carrés ina neman shi da gaugawa ta champion 400 mètres carrés gabo oh Anas Zola Monano ko ma baisse amin Cité Valimono Maintenant, nous invitons le directeur général de Niger Télécom pour la remise des 3 premiers prix. DG Niger Télécom. Isaka Jaharu ana neman ka. Niger Telecom. DG Niger Télécom Isaka Jaharu. L'heure de combat, s'il vous plaît. Kai ake neman ka zo ka mika tukuci. Sponsor officiel. Yawa ga yana ya hito. Le prix, voilà. Ça, c'est le prix Niger Telecom. Sponsor officiel de la lutte au Niger. Voilà. Juste Haka après kamfanin Niger Telecom Niger Télécom, nous allons shine inviter sponsor le officiel secrétaire exécutif du conseil na kwamɓala koko gargajiya les prix. da ake yi a cikin ƙasar nan. An samu 'yan shekaru yanzu da su suke jagorancin abubuwan tallafa ma koko gargajiya. Kuma yanzu nan kun ji sanarwa da suka aiko. Kwarai kuwa. Pour la remise du premier prix et du deuxième. River Rice daya daga cikin kamfanonin da ke taimaka ma koko gargajiya da duk waɗansu wasannin motsa jiki a cikin ƙasar nan. Tushen uwar shinkawa. Kwarai kuwa. Oriba Rice Le représentant du secrétaire exécutif du Conseil de l'Entente. Organisation de proximité pour l'intégration des peuples par la culture et le sport. Monsieur le secrétaire exécutif adjoint, s'il vous plaît, les prix. La plus vieille organisation sous-régionale de l'Afrique de l'Ouest. Le 3e et 4e doivent être là aussi. Ousmane Hassan. Créé en 1959. La Côte d'Ivoire, le Bénin, le Togo, le Niger et le Burkina Faso. Conseil de l'Entente qui donne une enveloppe de 2 millions pour le premier. Vice-champion, 1,5 million. Troisième. Le 3e, Ousmane Hassan de Tilaberi, 1 million. 4e prix, 500 000. Voilà, Ousmane Hassan qui est là. À 4e, Massam, Conseil de l'Entente. Ousmane Hassan, 3e place. Amatou Mouskoura Walari. Tanti Yasmina, France. Il a Kalgorga Gourjoga. Voilà, Massou, message de la paix. Vive la paix au Niger, hommage au FDS. Nous allons poursuivre cette remise. Sur le champ d'honneur. Nous invitons monsieur le ministre de la Jeunesse. Le citoyen de la paix. Niger Telecom tace ta ba kowa talho da kredi na jika 20 da kudi jika 100. Voilà, on avance avec monsieur le ministre de la Jeunesse des Sports pour la remise du 4e prix. Le 4e prix. Il est là-bas. Le 4e prix à Zakari de Tawa. Oui. Voilà. Donc, 4e prix, 1 million de francs CFA pour le lutteur de Tawa. Jama. Voilà. Voilà, photo de famille. 4e prix. Rapidement. Ana so an ba da takobi aka yi kowa ya tsaya inda yake har manya su huta ne buje fa ku tsaya ladabi da biyayya yanda kuka nuna cikin kwana 10 kuka nuna duniya ni da mu hada yake ku tsaya har manya su huta. Des montants d'1 million de francs CFA. Le 3e prix à Ousmane Hassan qui va donc se déplacer du côté de la tribune officielle pour recevoir son prix
des mains du Premier ministre chef du gouvernement, Ousmane Hassan. De l'autre côté. Bravo à notre vigilant ministre de la Jeunesse. Voilà donc Ousmane Hassan qui va recevoir son prix des mains du Premier ministre, chef du gouvernement. Troisième prix, 2 500 000 francs CFA. Voilà Ousmane Hassan qui était donc le champion lors de la dernière édition à Maradi. Il se classe cette fois-ci troisième. À présent, c'est Aibo. À tous les sponsors qui ont permis la tenue de cette 42e édition du sabre national avec un éclat particulier. Voilà donc l'enveloppe de parcelle, une parcelle au premier, une parcelle au deuxième. Ça c'est Madame Hadiza Tambara, Madame la première dame de la République du Niger, Taba championne, de vice-champion, Kowa parcelle Goudagou. Aibo, troisième prix des mains du président de l'Assemblée nationale, Aibo Hassan. Monsieur le ministre, va recevoir le donc président de la fédération, une le chef enveloppe de la de 5 délégation va millions de francs accompagner CFA. les deux champions pour recevoir le sabre par son excellence, de son excellence, le président de la République du Niger. Kadri Abdou Isaka. Da shi da dan Galadima shi Aibo Hassan. Aibo Hassan qui va recevoir son prix. Wajen magabata ne aka wajen magabata. Le Su président je su kai gaisuwa, su yi godiya, su yi wa Allah godiya. Dangane da abin da ya faru a Maraicen yau, Lahadi 2 ga watan Janairu na shekara ta 2022, a nan hilin kokowa na birnin Yamai. Da Kadri Abdou Isaka ya ci takobi na hudu a rayuwar shi ta dan kokowa. Inshallah. So gurjan kuma na samu sako yanzu nan daukacin birnin Doso da ma jihar Doso baki daya ana can cikin murna wallahi Président de l'Assemblée nationale. Wallahi cikin murna national. Voilà l'enveloppe de Aibo. Aibo, 5 millions de francs CFA au vice-champion. 5 millions biyar daga hannun shugaban majalisa ta kasa gaba daya Alhaji Sani Omar. Un jarida. Merci, Excellence. Deux pas en arrière, s'il vous plaît. Monsieur le journaliste, la sécurité vous demande 2 pas en arrière. 2 pas en arrière, s'il vous plaît. Sinon 5 pas même. Voilà. 5 millions de francs CFA. Pour Aibo Hassan, deuxième. Toujours. Monsieur le ministre de la Jeunesse, Monsieur le président de la Fédération nigérienne de lutte et son chef de délégation. 250 000 pour le deuxième, 125 000 pour le troisième. Ça, c'est donc le grand la sabre part de Bisek Niger. De la 42e édition du sabre national. Nous invitons le sabre, s'il vous plaît, le champion en titre. Fais vite, fais vite. Isaka pour recevoir des mains du président de la République. C'est le président de la République, son excellence, chef de l'État, Mohamed Bazoum, président de la République du Niger. Chef de l'État, chef des armées, en personne. Une enveloppe de 10 millions de francs CFA. Yasamu, champion Samu, million Goma. Par son excellence, Mohamed Bazoum, président de la République, chef de l'État. Après cette remise, mesdames et messieurs, nous allons suivre donc l'hymne national pour la descente des couleurs. Photo de famille. Voilà. Alhamdulillah, c'est pour la première fois. Kamar yadda il faut jadin tilaberi ya gana da paysan à la base yau gashi cikin le monde de la lutte. La photo de famille.
daga abo Merci son excellence gashi yau cikinmu tare da mu ina zumandi tare da waɗannan wasannin merci kano da yawo kan sun zo da irin sharla bizan ya me margude borai me ane kai komi Allah si konde ga yunde rabani minga iyale garbani irke irko ware matkancin bato sittin bani afal bani arab amir chabayes ya cin ko ne bifa gai la bizan ne rage ga cin ko ko nabir farhaira nakal kadera Allah sai fodora jama'a ko ware ne ke sharla bo charbande labo makani bana matun bani bo kulba sidin ya ga kambe duwawo irko da baba kai ware ko wazan da yake hamanya su merci excellence aga bisa wa sabo teno nazo cikin jama'a ai kusi murna tare da jama'a Allah ya kara musu daraja merci merci toutes les promesses yawa une carte qui a été retrouvée, une carte d'identité au nom de Mariama Hamidou, je pense que c'est ça. Voilà. Sanouk. Jama'a an gode muku. Eje félicitations. Félicitations Eje Moussa Agali.